za ka iya acting din Dauda a fim? To ka san abin da aka ce masana'anta, Eh, kuma abin da ya kasance shi zai zama kamar shi ne kasuwancinka. eh, To inda idan kayi abu ne don a nishaɗi, eh, ba wai kayi abu ba don kauce hanya. eh. Acting ɗin Dauda wani abin ne, ba ni zan ɗaura in yi ma cas, ba wani abu ba ne. Ni a yanzu acting ɗin da aka ban zan ma iya ba kokari na ga na yi ma shi. To za ka iya yin acting din Dauda aka kira ka za ka yi? Acting ka ce ba Daudin ba zan iya. To za mu saka. Za mu kira shugaban 'yan Daudan Kilina ya zo ya saka a ciki. Au, ce min za ka yi antikilina. Eh, uwar A to a maganin wuce kukan. haka. A ce ina gaishe ta sai ta iso. Da farko gaya masu kallon ka suna naka. To sunana Umar Usaini Muhammad. Wani aka fi sani da Malam Umar? A'a ba dai malam ba gaskiya, To. jan wuya. Jan wuya. Yawwa, amma a harkar fim kenan. Adadin fina-finan ka za su kai kimanin nawa? To gaskiya sai na ɗauko iya adadin script ɗin da ake turo min da su, sai in san guda nawa ne. Gaya mana sunayen guda 5 a ciki. 3 Ɗaya, sirikan zamani, 2, garejin mata, 3, auduga dara, 4, sai kuma kishiyar uwa. 5. Maji guda 5. A fina-finan da kai wanda sun kai wanda ya birge ka, kai abin kamar gaske. Gaskiya shi ne 3 Allah ya ƙara ya sumi bita lafiya. Amin. To ya a bangaren fim ka san mutane su ne wa harkar kallon mummunar fassara. An ce yan fim yan iska ne, yan fim duk waye wace ce dai ga su nan da yawa, shin daga sai ne yan fim yan iska ne ko ku ƙarya ce? To wanda yake yi wa harkar nan haka, kaga za ka sa kanka ka sa kanka mana. Amma me a harkar fim da za a ce iskanci? Ni na shiga fim ne farko don nishaɗi, kuma Allah ya yi ina nishaɗantar da mutanen masu yawan kenan. To me abin iskanci? Duk abin da ka ban inda na san addinin musulunci bai haramta ba, zan zo in yi mashi. To ka ni ban san batun iskanci ba. Da gaske a harkar fim ana kan takile, kai lokutan da ka shiga nawa kai biya? To kan takile ni ba a mun kan takile ba. Ba a mun kan takile ba. Saboda me kace ba a yi maka ba? Ta fada hannun nagari ko yaya? To shi wannan sattin naka da kake cewa na faɗa hannun nagari ko yaya, ka san ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Gaskiya ne. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana inna Allaha ma'asamu. Gaskiya ne. Ko ba ka bane? Gaskiya ne. To duk inda ba yake yana tare da Allah. Gaskiya ne. Hannun nagari ga suna akwai nagari da dama a gari a rayuwa ma za ka haɗu da su. To amma ni kan tawaye ma in ban da ka faɗa ma ta bakin ka me kan tawaye? Ina san kan tawaye ba. Kana nufin ka ce kai tun da ka fara harkar fim sai dai ka je aiki a biya ka, ba taɓa cewa kawo 1000 kaza mu haɗa mai fim ba, kuma ba taɓa cewa kai wa kanka kuɗin mota ka zuwa da dawa kai dai kawai burin ka a saka a ciki ba? Ba ya fara sama kamera? Kyamara. Mai gidana. Ya sunansa? Wannan ya ma wuce mai gidana, zan iya kiran shi da yayana. Ya sunansa? Shine Nura Milan Comedy, wanda duk duniya ta bangaren da ka sani harkar comedy wanda nake ci mai mutunci. To amma misali wani abu ne an yi maka shi yake sanar bata maka rai? Ka taba addini na shine kawai za ka bata mu rai. Me yake faranta ma? Abin da yake faranta mu rai gaskiya suna da dama da yawa ma firgitai. A gaya mana ɗaya a ciki. Idan muna location na ce ma zan yi sallah, kawai ka bar ni ke yi. Shi ne kawai ka biya ni a location ɗinka. Gaskiya ne. Sannan kuma ni ka girmama ni in girmama ka. An tafi haka shi ne. Me za ka tura ga saƙo ga al'ummar duniya baki ɗaya, musamman masoyanku, da shawara akan masu yin fina-finan Hausa? To abu ɗaya ne zuwa biyu,
ko uku. Na farko dai masoyana, ina gaida kowa da kowa, ni naku kuma kuma na wani. Na biyu kuma kawai yan fim duk gamuna, yan fim ne mun gode Allah, kuma mu ci gaba da gode Allah, kuma mu san ta ina za mu dinga faranta wa masoyan mu da gaskiya ne. Na uku kuma shine dukkan masoyin ka ba masoyin ka, kar ka saki ka wulakanta shi. Gaskiya ne. Na gode. Ko aka Kin duniya YouTube channel tashar al'umma domin samun ma'aku wani lokaci ku biyo mu wannan tasha mai barka za mu dinga kawo muku shirye a kowane lokaci daga kan jaruman Hausa, Kannywood zuwa comedy zuwa series film. Kin duniya TV ku danna mana subscribe, ku danna kamar kararrawa ta ku ce ta mu ce ba kin duniya YouTube channel.